Moses Multimedia ke gabatar muku da sabon shirinsu mai suna Abokan Juna. Shiri ne wanda ya ɗauki abubuwa kamar su cakwakiya, soyayya da dai sauransu. Lafiya? Au, tambaya ta ma kake? Kyakkyawar fuska. Labari da tsarawa Musa Moses, ci gaban shiri, wazirin Bireka, ɗaukar hoto, Usi mai bebeji, Abokan Juna. Na cewa an ganku da makamai tare da Ba da umarni, fasihi, haziƙin darakta, Musa Moses. Ce Allah ya ba mai gari rasuwa. Gaskiya na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓa min ke a matsayin jigo na rayuwata. Gaskiya na yi tunanin ka lokuta da dama. Idanuwanka, bakinka, fuskanka su ma abin burgewa ne. Masu iya magana suna cewa taura biyu ba ta taunuwa, biyu babu jifan gafiyar baidu. Ka zaɓa mata mijin aure, akwai yaron da ya dawo daga Ido, kuma na ji labarin an ci ya fita da ya idda. Ya yi ridda ke nan. Yawwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawa mai mana tiki je na sake. Shiri ne wanda zai rinka zuwa muku a duk ranar Litinin a YouTube channel ɗinmu mai suna Bebeji Hausa TV a duk ranar Litinin misalin 8 na dare.